Yaro, ka labari, kaɗan daga cikin labaru. Da, ka san labarin zuwa na maka? To mun tafi za mu je maka. Kai da muka keta hazo, sai da muka keta hazo muna tafiya a sararin samaniya. Sai ta yi jirgi ta saci. Kai baba. A kaina! Na ɗauki jirgin nan, na je na kai wurin mai faci. Anya ko baba. Kai, yaro kenan. Zan baka labari. Ka san jakin mu na gidan mu wannan da muke wannan? Na san shi. To wata rana na yi dare. Jakin nan na hau kwana ko ina zuwa gida. Sai na ce salamu alaikum. Sai jakin nan ya ce amma alaikum salam yalla bai. Kai baba anya kuwa. Kai? Anya kuwa. Kar ka gani yaro ne ka zo ka zauna da ni ka dinga zuba min wannan ƙaryata. Yaro baka san labari. Ya mun gaskiya baba. Yaro baka san labari ba. Ba ni labari. Lokacin ina da kamar ka. Ina zuwa ciyawa. Idan na je jeji zan yi ciyawa. Ina zuwa za samun guri zan zauna. Sai in dinga kiran sunan ciyayi. Ina harkiya sai ganta ta zo gurina. Ina komariya sai ganta ta zo gurina. Ina a zamanin mu na yanzu. A zamanin mu na yanzu dai ba mu isa ya da ƙyar ma Kai dalla. turo ciyawa. mu da ai mu da muna da addu'o'i da wannan da muke. Kai to mun sha mu tafi farauta. Muka rasa nama. Sai mun nan na doje ta mu zo mu kasa ya faranci. Yanzu ni ma ya ka gaya min addu'ar da kuke yi ni ma sai na ce kai har ɗiya. Yaro, kafin da baka addu'ar nan, zan gaya maka wani labari na ƙarshe. Lokacin ina yaron babbar mota, mun yi tafiya za mu je Legas, sai da muka je tsakiyar jeji ga dare yayi. Man motar mai ƙari, ba gida gaba, ba gida baya. Muka rasa inda za mu samu mai, da na zuciya wani abu izo min na. Tsaya. Kawai ina zuwa cikin tankin nan na yi fitsari na cika ta bul. Aba oga iyaki mota da ta yi tafiya har Legas. Kai baba akwai sake bari na tashi na tafi kar kunne na ya ciwo na barka a wuri. Wai yaran nan da yake nufi.